Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Malam Musa, lafiya na ganka da kaya niki haka, ina da ka je? Ina Malam Nura barin zauna ba, wallahi tallahi jiha ta zan koma. Jihar ka ta Bauchi kenan? Jiha ta Bauchi zan koma. Abba Malam Musa, ka manta irin kebul din da muka sha a baya lokacin gwamnatin MA, lokacin gwamnatin yan haɗaka, yan jam'iyyar haɗaka, irin kebul din da muka sha kake maganan da koma jihar ka yanzu. Haba Malam Nura, shi yasa nake gaya maka dan social media nan, dan sauraron gidan rediyon nan, dan Facebook din nan kana yi. Ina yawan sauraron gidan rediyo, ina jin Alhaji Yaya Inuwa Zainabari yanda yake bayyana ayyukan mai girma gwamna karara, yanda gwamna yake baza ayyuka a jiha. Ina bibiyan Bauchi State PDP social media, su ma ina ganin yanda suke posting din ayyukan mai girma gwamna. Shi yasa na yadda na aminta cewa tabbas yanzu mun samu gwamnan fitan kunya. Tabbas Malam Musa, wayannan maganganu da kake faɗa in dai gaskiya ne a jihar Bauchi. Ni ma dan tare na bi ka mu tafi jihar Bauchi. Domin irin ayyukan da nake gani mai girma gwamnan ku na jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi yana bazawa, hanyar anguwankun da kake faɗa ta sabon kaura ita ce aka mata lakani da Goodluck Ebele Jonathan Drive. Akwai wata sabuwar hanya wanda ita daga Sa'e zuwa Akuyam, akwai asibiti a Damba, akwai masaukin Alhazai a Haji Kam a Durun, akwai aikin da ya tashi na gongongon, akwai sabuwar hanyar da ta tashi daga Bakaro zuwa titin Santaral. Ayyuka dai kace-kace wanda idan muka ce da mu lissafa su na Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi lokaci zai kure mana. Saboda haka mu babu abin da zamu ce a mai girma gwamnatin jihar Bauchi, mu da muke gefen sa Allah ba mu makamancin sa. Saboda haka ni ma idan da akwai wanda aka maida ni dan jihar Bauchi koma jihar Bauchi mu tare. To ka kwantar da hankalinka Malam Nura, ni ba wannan ba, babban abin da yake ban mamaki. Wai shin giran din Bauchi State ta fi na sauran jihohin yawa ne? Ina yanda ake ba wa gwamnan APC haka ake ba wa gwamnan PDP. Yanda ake ba wa gwamnan NNPP haka ake ba wa gwamnan PDP. Shi dai kamar yadda ka sani ne, gwamnatin PDP ta bambanta da saura. Yau ko kansila kake da shi a PDP, to wannan kansilan sai ya fi gwamnan APC da sauran jam'iyyu iya tattali da kuma iya jagorancin mutane. Ta jam'iyyar PDP da kake gani jam'iyya ce wanda ba a yi kamar ta kuma ba za ta bayin kamar ta ba. Jam'iyyar PDP jam'iyya ne wanda ta iya mulki, ta iya jagoranci, ta iya tafiyar da al'umma. Yanzu gwamnatin APC da ake ba su grant da ake ba gwamnatin PDP a jihar, ai ba sa yin abin da gwamnatin PDP take a jihar Bauchi, ko suna yi? Ba sa yi. Maganan ka haka ne Malam Nura, amma ka san me, zo ka ci. Ka Malam Nura, amma ni anya gwamnan jihar Bauchi nan ko baya da injin buga kuɗi? In ba yana da injin buga kuɗi ba, a ina yake samun kuɗi da yake zuba wannan ayyuka a jihar nan? Wai fa shekara 2 kenan, ina ga yayi 4. Gwamna Allah ya san nufin ba neman kuɗi kake ba, kishin jiha kake dan dagamar tabbatar. wanda Allah ya san nufin ka, Neman kuɗi kake ba, kishin jiha kake dan dagamar tabbatar. kifi yana ganin ka kai mai matsawa kwado.